Mati Sule go cacingam furo. Mati ya samu kawa. Mati Lucha. Mati ya samu kawa. Mati. Mati la ilaha illallah. Masu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masu ne mata Sule yadda zai ya kubuta ya tsira. Amma hitaka ya bada. La ilaha illallah. Hafiza Kalkan. Da karhin to Mati kan da mayora. Nura ya sauka. Nura bada. Ta kare. Nura bada. La ilaha illallah. Nura ya gama. Nurji. Kabado. Wone bandigo ko fongandi mo koina alfon. Boris Sekandi Irko en allant vers le rond-point sapeur-pompier de Lazare. Pour tout renseignement, contactez-nous. Hafiz ya samu kawa. Hafiz ni tande la sala da bada. Hafiz ni bai hadi ba. Hafiz ya samu kawa Mama Ibrahim. Ya kare. Ya kare Mama Ibrahim. Tilbari zo da Iman Jaga Bari sai Jaga Bari sai Amasai Barji da saura sai kan ta shiga cikin da saura shaibu da saura shaibu to ta kare ta kare ganda abanda turorin da kuke gani ta kare kawa ya samu kawarakin bakare kunna sai radware hasan adamu na ga sai samu kawarakin ya samu kawarakin idan da shi ko furtare ga kai da takanci idan kai abanda yawa ya kare akwai bari gangi talatu kai sababilwa talatu kai sababilwa ka bari garda ya kama ba ya kare garda ya kare grâce à RTN kayya voilà ba Allah banda an kare aka zo da biyadin katarai an kare kai Mati Sule. Vous avez le bonjour de M. Abdoulaye Tchemogo. Abdoulaye Tchemogo. Wata sabuwa. Ta kare ina ji can arbitr na tsaidawa. Wacce doso? No Sule. Mugidicha. Mugidi ya samu kawa. Ya kare. Mugidi na gona. Na doso. لا إله إلا الله حبسني ودسني شباب منصور شكامسي President na lig na jiha takwas ko wani shiga 50